Allah kallubaro maliya alkairin shafi nake ko mun ga musabar sunnatin mu fata a jama'a assalamu alaikum da farko ne sunana Awwal Jawhar DJ Lemu wanda nake yawan fitowa a filmin a duniya a sai assistant commissioner police a wannan film da kuke gani sunansa gaskiya lamari wanda yake zakulo ainihin gaskiyar ayyuka na honorable Barau Jibrin Maliya muke tallata shi saboda haka wannan film ne wanda zai ringa fitowa duk ranar Laraba da misalin karfe 8 insha Allah kuma wannan film ne mai dogon zango zai dauka mu shekara 1 har zuwa shekara 2 muna nuna duk al'amura na gaskiyar lamari na ainihin ayyukan Barau Jibrin Maliya wassalamu alaikum.